Sabida haka kai mu je. Kin sace zuciyata na faɗi silar so. Kai. Anya. Wait. Kai na kana kallo na. Mu je zuwa. Ana yin ta sai mun jawo. Mun yi shirin mu shige babban lamari. To, kai kuma da wannan salon ka zo. To yayi. Kai ma mu je. Kodama dai da ke a hanya samsam ba zan kimi ba. Kai, gaskiya ni ban gane ba. Kai, gaskiya ban gane ba. To kai mu je kai ma. Wuri ya kashe boka, gayin mu da mata, ina neman na abinka. Ya, kai? Wait, ina zuwa na yi shiru. To kowa, na zan biyo layi kowa. Sabida haka mu je. Ya da sauya wucin yirin sa kai ya gaba. Kai, gaskiya ne. Kai ma mu je. Da ya kai ayyabe ki, sarauniyar mata na baki mulki. Wai ya zabe lahi. Kai, to dai babu komai. Mu je. Mai kudirin raba ni da ke son ko bai kara ba. Wai. Kai kuma da wannan salon ka bullo? To, yayi ba dai zan ce komai ba. Kai na cancan baya maɗo gaba. Mu je. Kaɗan da kaɗan so ya shiga yanzu ko ya kewaye. Kai. To, da kuma ta wannan sige ka biyo? To yayi. Masoya, ku dai kun ga dai abin da ya wakana. A dai wannan dai. Sabida haka masoya ina jiran amsoshin ku. Domin ji me ra'ayoyin ku.